Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Dubban masoya na ina muku fatan alheri. Ni ne na har a kullum Mudassir Comedy. Ina muku gagarumar sanarwa ta na canza ma YouTube channel ɗina suna. A da kun san shi yaren zamani comedy, kuma yanzu na canza mishi suna na maishe shi Mudassir Comedy. Ina son ku je ku min subscribe a ciki. Sannan kuma ina son ku je a page ɗina na Facebook mai suna Mudassir Comedy. Ku yi like a ciki, sannan ku yi invite yan abokan ku. Kuma duk in kun je a wannan hoton za ku gani a social media ɗina kwata-kwata gaba ɗaya, a IG wato Instagram, a TikTok, ko ina zan dinga aza bidiyo ɗina. Kuma comedy yanzu an ka fara, insha Allah yanzu an ka fara. Kawai dai abin da nake da bukata gare ku, ku je ku yi follow a ko ina, a TikTok, a Instagram, a WhatsApp, sannan kuma a Facebook ku je ku yi follow. A YouTube ko ku je ku yi subscribe a ciki. Na gode sosai, ina godiya da irin ƙaunar da kuke nuna mini.